Haji Ibrahim mai hannu dama mai halin yin kyauta, kyautar ban girma abba ne shalelan mawakan Kano. Ga kuɗi ga mulki ga kuma tarin jama'a, Haji Ibrahim Musa ɗan Gwairo sarkin samarin Tafa. Ɗan Gwairo ɗan Musa Ibrahim Alhajin Allah. Ga kuɗi ga mulki ga kuma tarin jama'a, Haji Ibrahim Musa ɗan Gwairo sarkin samarin Tafa. Bismillah ya abin kira da bugata kai na sanya fari, ka ara mun baiwar ka Allah rabba da zamo muni jari, zana wake mai gidanmu bangon sukari, Haji Ibrahim Musa ɗan Gwairo fitila haska gari, Haji Ibrahim Musa ɗan Gwairo sannu masoyin annabi. Ibrahim Alhajin Allah. Haji Ibrahim Musa ɗan Gwairo jan namijin zaki ne, kwarjininsa ke sanya magauta zaune, wajen wanka mata sun ce ɗawisi ne, in ya fito takunsa yana ɗai-ɗai-ɗai, ƙaran sai ka ce wannan ai sanata ne. Haji Ibrahim Musa ɗan Gwairo baba kowa ya bi. Baba an ce kowa ya ganka ya taba, ta gwani magani, kyautar nan da kake ana ta labari, ƙauyuka a birni, taba kaina ni ma na zamo duniya, kowa bai gani, masu muryar murya su gane aika gani, kuma ka shune ni. Haji Ibrahim Musa ɗan Gwairo sannu babban alfu mai yawan babi. Sannu gara guza ga mutum na mutane, kai kake haɗa taro baka karo ganmu babban kwaro, ko in ce in dararo wanda ke yin kwararo, baba baban yaro abani ne yaro, na kira ka da hero dan kai ne ɗan gado, sannu ɗan Musa mai kwarewa ta ado, daga an ganka sai a koma sake ado, da musaki sabo ba a yi magardo, ko ciki ko a waje a maka garaje, baba na tattaje a kudin ma na je, ka zamto goje mai kashe kallauje, a arewar tamu ka zamo mana rimi, abu ne shalelan mawaka na jihar Kano, baba ɗan Gwairo ni masoyi ne laba ƙarya. Ɗan Gwairo ga kuɗi ga mulki ga kuma tarin jama'a, Haji Ibrahim Musa ɗan Gwairo sarkin samarin Tafa. Ɗan Gwairo ɗan Musa Ibrahim Alhajin Allah. Ga kuɗi ga mulki ga kuma tarin jama'a, Haji Ibrahim Musa ɗan Gwairo sarkin samarin Tafa.